in ka san baka ji zaka iya zo gani ka bi ni mu je in baje maka kai duniya. Jama'a kusa me faru last week na haɗu da wani guy. In kun ga gayen nan he's very cute, as in he's very handsome, kyakkyawa sosai. Ni kusa ina son kyakkyawan maza amma duk yanda na kai ga sanka sai na duba na bincika in gani me kyan ne kai ko kuma daga ciki akwai matsala. Hey, ga kuɗi ga kyau amma bai iya ba abin shi haka. Yar ayaban sannan buransa nake nufi haka nan ɗan ƙarar kai. Bai shiga ba fa daga ganin tsiraici yayi waje ya baje sai kawai na ji yana kawai bacci.